wani abu a social media wai shi prank, wai wato da ban damu da abun ba, ban so ne magana ba, sai da na ga wani abu ya faru na ce ato wannan kuma za a shiga hurumi na Ubangiji, ya kamata mu isar da saƙon Allah daga wannan guri da muke karatu. Dukkanin wanda zai zo yi wannan da sunan a gwada mace ko a gwada namiji, to mafi bala'in wai abin ya tsallake ya koma har ga matan aure ko mazajen aure. Ka ga mutum tsabar da yuthi ne, an san da yuthi? Da yuthi mara kishi, wanda baya ganin girma da mutunta matarsa, baya tsoron wani sharri ya same ta. A'a, wai kawai sai ya samu wani ƙato a gefe, wai zo ka yi wa matata prank. Gaja ne kai duk mai irin wannan. Duk wanda ya zo zai irin wannan, to ka tabbata kai da yuthi ne. Wai yana zarginta ne akan wani abu kaza, bar a kirawo ta, a gwada kaza, a gwada kaza, a gwada kaza. To shikenan kana gwadawa sai ka tabbatar da abin da kake tsammani, sai yaya? Duk mai yin wannan ya ji da kyau, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dauki ma'anar dayyuthi, kuma duk wani dayyuthi ba zai shiga aljanna ba, kuma Allah ba zai waiwaye shi da idan rahama ba a ranar tashin alkiyama. Duk masu yin irin wannan prank da matansu ko da mazajensu na sunna na aure, ga wani babban hadisi ku ji da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun, mutane guda uku la yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, wala yanzuru Allahu ilaihim, kuma Allah ba zai kalle su da kallo na rahama ba yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Na farko ad-dayyuth min ar-rijal, mutum dayyuthi daga cikin mazaje. Kun san dayyuth wanda yake ko dai mai aure ne amma ba shi da komai dan matarsa ta je ta zub da mutunci, yana da mata ta sunna amma ba komai bane wai dan ta yi shekin da maza. Wannan ai haka wayewa take, dayyuthi ne kai, dan jahannama ne in baka tuba ba. Matarsa ce kawai ta je ta dinga hugging da wasu garada ba su da alaka, ba muharramanta ba, dayyuthi ne. Mutum dayyuthi ya dinga fito da matarsa social media in public, tana fidda tsiraici, tana fidda abin da bai kamata ba, da sunan zai samu falawa, zai samu kuɗi. Gaja ne kai, dayyuthi ne, wuta za ka shiga wallahi in baka daina ba. Dukkanin wanda ya mai da matarsa a bar neman kuɗi, abin da ya dace ko bai dace da addini ba, ta fidda tsiraici, ta fidda kaza, wallahi ita da shi din dukkanin su za su tsinci kansu a cikin jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace barna maimaita da manyan baki, thalathatun la yadkhuluna aljannata wala yanzuru Allahu ilaihim, ba za su shiga aljanna ba kuma Allah ba zai kalle su da idan rahama ba yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Ad-dayyuth min ar-rijal, na farko kenan, dayyusi cikin maza, baya kishin matarsa, baya damuwa dan ta yi shiga ta ballagaza, mace ce ta aure amma ita da wata budurwar, wallahi gwanda waccan budurwa din ma, amma mace ce ta aure bata san kamun kai ba, mace ce ta aure bata san yadda za ta furza lafazi ba, mace ce ta aure ba ta da bambanci idan ta shiga ainihin wato cikin sa'o'inta mata. Ke mai aure daban kike, ke mai aure furicinki daban ne, tafiyarki daban ne, ɗabi'arki da kamewa, ki mutunta kanki, ki mutunta aure. Amma in ba ta samu wannan ba, wataƙila ta yi rashin samun tsayayyen namiji wanda zai kai ta zuwa ga aljanna. Ki sani duk wacce ta yadda aka mayar da ita irin wannan, to ita fa da irin masu a shekara kusan 20 baya a Kano akwai wasu masu zuwa suna wasa da ɗan biri haka, kaga biri koya mana tsayuwar 'yan fulani, koya mana kaza da kaza, ba shi da maraba da ire-iren waɗannan. Wai ya mai da matarsa kawai wani samun kuɗi ne, a fito media a mayar da ita da birrai, duk wacce za ta fito ta fidda tsiraici, ita da birrai ba ta da matsala, ba ta da bambanci da ke da shi ɗin, duk jahannama Allah zai danna ku in dai ba ku tuba ba. Na farko kenan ad-dayyuth min ar-rijal. To bayan shi shine wanda zai zo irin wannan rashin kishi, ya ba wani ƙato wai da Allah zo ka yi wa matata prank saboda ina zarginta da kaza da kaza, ya zo mata a matsayin ko tsohon saurayi ko kuma yana santa ko kaza ko kaza, mai biye hiding number ko kaza ko kaza, a gwada ta, watakila a gwada ta da kuɗi, watakila a gwada ta da kaza, a gwada ta da kaza. Kai ma an gwada kan ba ci za ka yi ba, kai ma an gwada ka ba ci za ka yi ba, to don me za ka yi? Kuma ku sani
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya dinga bibiyar al'aurar dan uwansa musulmi, ma'ana yana abu a ɓoye ka dinga bi sai ka bi kwakwafin sai ka ga ƙarshensa, ƙarya kake, kai Allah zai ga ƙarshe. Tatabba Allahu auratahu, sai shi ma Allah ya bibi al'aurarsa. Dukkanin ku wanda Allah ya bibi bayansa ya bibi al'aurarsa, to ka san sai Allah ya fallasa shi a ƙarshe. Don haka ba daidai ba ne mazajen aure da kuke da aure, Allah ya albarkace ku da aure, ku dinga cewa bari ku gwada matanku, ko ka sa nan baka ka ɓoye ta, ka haidin ɗinta, ko kuma ka sa wani ya ce zai gwada maka ko kaza ko ka, duk wannan la ya juz, kuskure ne babba, baya halatta. Idan ka ga wani abu da baka yadda da shi ba, zo ka yi mata nasiha, zo ka gaya mata abin da kake zargi, abin da baka yadda da shi ba. Ɗayan biyu ne, ko dai kana zargi ko ka tabbatar. Akwai na uku? Ba na uku. Ko dai kana zarginta akan wani abu ko kuma ka tabbatar. In ka tabbatar, kin ga sai hukunci kenan ko? In kuma zargi kake yi, to baka cewa wai bari kai ta bibiyar ta har sai ka tabbatar da zargin nan, kuskure ne. Ka gaya mata abin da take yi ba daidai ba ne, kana damuwa da shakka akan mu'amalanta da wane ko da kaza ina yi miki nasiha da ki ji tsoron Allah, in kin ɓoye min ba za ki ɓoye wa Allah ba, kaza da kaza ka fito mata a mutum, namiji ne kai me ɓoye amma in ka ce sai ka bibiye ta a ɓoyen, za ka samu abin da kake tunani, kuma wallahi kai ba za ta yi maka kyau ba. Wataƙila yaran ku 5, yaran ku kaza, sai ta bayyana ga abin da kake tunani shi take yi, to ya kake tunanin waɗancan yaran kuma su ma an sama zargi watakila a kai. To maganin bari kada ka soma, ku ji da manyan baki, in za ku je ku yi ta prank ɗinku na shirme da shiririta, wani soyayya na waɗanda ba su aure ba, wannan dai shiririta ne. Amma na masu aure da su nake magana, kuskure ne babba, kuma za ni ce ta tadda mu je mu. Hauka masomin taɓin abin da ma'ana daga na waɗanda suke marasa auren, daga nan ake farawa a haura har game waɗanda suke masu aure. Kuma kai ma da ka shahara da wannan, ka ji tsoron Allah, wallahi za ka zamo dukkanin wasu abin da kake a ɓoye, kafin ka mutu sai Allah ya bankaɗo su. Wani shi ya shahara kawai haka yake, ka zo ka kawo masa ƙaran matanka ya prank da ita, za ka ci ubanka kuwa wallahi. Ɗaya ƙwarai da gaske, kai ma sai an yi da kai kuma ba za ka ji da kyau ba. Ka tuba ka daina kawai, duk masu yi wannan kuskure ne, bayan halatta.